Barka da zuwa tashar. Ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu. Sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda. Fitaccen jarumar Kannywood da Nollywood Rahama Sadau ta ziyarci garin Faransa saboda tana so ta haɗu da ɗan wasan Brazil mai taka leda a ƙasar Paris wato Neymar. Sai dai har yanzu bata samu ganin ɗan wasan ƙwallon ƙafa na Brazil ba wato Neymar, inda ta zagaya garin gaba ɗaya tana ɗaukar hotuna. Sannan ta shiga cikin stadium ɗin ma lungu da saƙo take ɗaukar hotuna. To shin koya za ta kasance idan Rahama Sadau ta haɗu da ɗan wasan ƙwallon ƙafa na Brazil? Ku ci gaba da kasancewa da Kannywood a yau don samun labaranmu da dumi-dumi, sannan ku yi subscribe. Mun gode. Barka da zuwa tashar. Ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu. Sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda.